rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ba gani kuma muka shaida sunana ummi Rahab, ina yau kowa da kowa barka da ranar Juma'a. To jama'a mun saka muku wannan kayataccen shirin namu mai suna a YouTube channel mu mai suna Lilin Baba. Dan haka ku je ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar karawa inda duk zaran mun dora za ku dinga gani. So dan haka ni kaina da na fito a cikin wannan shirin na sha mamaki, labarin ya sha bamban da yadda ku sani. Dan haka ku je ku kalla, ba zan ba ku sata amsa ba sai kun je kun kalla. Inda rabbana bawala na yi wa kwada ku a fata alkhairi. Rahama Sadau ta yi zazzafan martani akan dakatar da Twitter a Najeriya. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Rahama Ibrahim Sadau ta yi zazzafan martani ga gwamnatin Najeriya kan dakatar da Twitter da ta yi na tsawon watanni 2. Jarumar ta yi wannan martani ne a shafinta na sada zumunta a Instagram a sashen story, inda ta rubuta cewa wai yaushe za a dawo da Twitter ne, ya isa hakanan haba. Kimanin wata 2 da suka gabata, gwamnatin Najeriya ta haramta amfani da shafin Twitter ga 'yan ƙasar, kamar yadda mai watsa labarai na gwamnatin Lai Muhammad ya bayyana. Gwamnatin Najeriya ta ɗauki wannan mataki ne bayan da shafin Twitter ya goge saƙon da shugaba Muhammadu Buhari ya wallafa a shafinsa na Twitter game da 'yan ta'addan Biafra masu rajin kafa sabuwar ƙasa a Najeriya, inda shugaba Muhammadu Buhari ya gargaɗi 'yan ta'addan. Nan take sai shafin na Twitter ya goge saƙon da shugaban ya wallafa, inda suka bayyana cewa wannan rubutu ya saba ƙa'idojin su. Sai dai a 'yan kwanakin nan an cimma yarjejeniya inda gwamnatin Najeriya ta kafa musu wasu sharuɗa tare da neman gina ofishin jakadancin kamfanin a Najeriya.